kai malalla ka bani tsoro. Ba ka ce ba mai iya baka tsoro ba shi na gwada ma. Wallahi ƙarya haka kuma sai na ba haka shi. Ai mai haka nan kai wallahi mallan na yi ka iskanci ko ina kyale ka lan. Ka binciki tarihin Najeriya wacce ƙasa abban ya iskanci ba. Ni dai na ji Allah taimaka kyale. Wayo. Ini wa rayuwa ashe duk ta gama iskancin da haka akwai wanda yi ka. Can wallahi ya ce mun cika makaci. Kai wallahi kyale shi. Ni ya gwada ma zama ɗaya iska na ko sai na gwada mai baba ne nake. To Allah don annabi mallan ka yan guri ni dai wallahi na riga na saki. Wallahi dai in dai ban yi iskanci ba amma dai wallahi ban jin magana don Allah ya ka kyale na hakan. Bai je ga yanga so ya ce min zare wai halan bai san kowa ni ba. Ko tun da ya ga ayi wa'azi na zama ustazu to wallahi bai mai zanyi mai talan bai ingani to yadda za a ayata kam wallahi amma yanzu ya riga ya wuce ni. Wayo jabu da kwatakai. Wallahi ko ba komi dan mata ga walakanta ni kai mallam baka gane ni ba.